Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Allah. Anan tun da ka ranar da ka aure yarsa kake mata kiwon yunwa, ka san azaba kake azautar da ita a cikin aure. Zan yi maka tambaya. Ina so ka gaya min dalilin da isa baka baiwa matarka abinci kuma baka kyautata wa mai ɗakin ka. Akwai dalili. Kar ka manta na kai da ka kwace min gona ta fa. Gonarka da aka karbi akan maganar haraji shine ya hana ka taimaki matarka, to za a dama da gonarka. Idan aka dawo maka da gona muka daɗa samun ka da matsala irin wannan, to la zai maka hukunci daidai gwargwado, na karanta ma. Malam Idi, fada tana tuhumar ka da laifuka biyu ƙwarara. Laifi na farko, rashin tufatarwa da kuma baiwa matarka isasshen abinci a lokacin da take gidanka. Laifi na biyu, wannan shine laifi mafi tsanani, wanka da baka yi mai ɗakin ka tace sai ai sati 3 baka yi wanka ba. Aka ce ta ce bana wanka bana wanki da kai ne. To nace idan haka ne, in nace ta auri kwado yayi, ni kuma in auro akuya. Abin naka fada da ka gaya magana? Ni ban ce zan yi habaici ba. Ai nace fada da ka gaya magana? Ni za ka ce ta je ta auri kwado kai ka auri akuya? Fada za ka yi wa habaici a fada? Ko zan kashe auren ka? Allah zan kashe auren yanzu. Allah zan kashe auren yanzu. Kana da je auren nan ka raga da ni ma mutuwa zan kuwa. Za ka mutu. In na kashe auren za ka mutu? Na raba auren ku saki 3. Kadiran wa maridan wa alan wa Sarki, subhanallah. Ai bai san ba ni irin wannan duk lokacin da yayi irin wannan fankama ni da ruwa. Ka gane ko? Idan zai yi wani bungalow da ya tsorata ni, to ni kuma lokacin zai dan kara wa dabe na makuba dan ya kwari. An gama. Nan wai ya so. Abin da lokaci ne. A ranka ne daga abin da lokaci ne ranka. Wannan ina ganin cewar idan bai tashi ba daga nan zuwa 'yan awanni, to amallan ka zan sa ku ɗauko. Ruwa za a sa. Ɗebo ruwa. A kai shi waje. Idan ba zai tashi ba sai na ce ku ɗauko magirbai. Abu da shi. Kama za a yi masa. Ka tashi kenan. Sarki ya ce a yi waje da kai. Ai bai san ni ba. Wannan kaɗa cikin adalci. Allah ce. wai sakin nan ka jaddada cewa ta saku ko ba ta saku? Allah sarki ka daɗe baka mutu ba. In kan haife ka ake mutuwa. Kuma duk wanda i mutu kwanansa ne ya ƙare. Auren ka dan daɗa kashe shi tun da ka tashi. Na saki mai ɗakin. Kuma na sake raba auren ku. Kuma duk da ta samu miji a zo a same ni zan ɗaura auren kuma. Na jaddada ma wannan. Godiya nake. Na kaje. Amma Allah ya maka albarka. Godiya nake. Godiya yake ranka da dake. Ina godiya. Ai ni ganin laushi ba zai hana ni tankaɗe ba kan sarauta. In dai maganar adalci. Godiya yake. Ai ka iya koma gida. Ba kuma. Nan kai kanka din yadda ake faɗa ka tudu. Abun ba a ci komai. Godiya sarki. Kai ma ina da magana da kai. An ce shekaran jiya an ganka ka je Lahadin Makola ka sawo tumaki. Ran kai daɗe ni din ko? Ƙwarai ku an gaya min wannan. Tuba na kiran kai daɗe. Dole sai ka kawo tunkiya guda gidana. Guda. Ƙwarai ku ka'ida. Ran kai daɗe ai ɗaya na so.